ran kowa na hannun Allah ta'ala. Duk duniya ba mai kara maka sakan guda ɗaya na agogo, ba mai rage maka. Iya abin da Allah ta'ala ya rubuta shi zai faru. Ba mutumin da isa ya rage maka minti ɗaya ko sakan ɗaya a duniya. Me dalili? Saboda ajalin ne. Law sabara al-qatilu lamatal maqtul. Lokacin da Allah ya sa wa kowa shine in mai kisa yayi hakuri, wanda zai kashe zai mutu. Ba mutumin da ya isa a canja ajalinsa. Ajalin yana tsaye, ba wanda zai iya canjawa. Shi yasa in kana mai imani, mutuwa ba za ta baka tsoro ba. Saboda me? Saboda ajalinka menene a wurin Allah ta'ala yake. Idan ajalin nan yayi, ba wanda zai kara, babu wanda zai rage. Ba ita mutuwa ce abun tsoro ba, asalin ma abun tsoron me za a tarar bayan an mutu. Inda mutum iya da yaƙini yanzu yana mutuwa zai je aljanna, akwai mai tsoron mutuwa? Ita duniyar me abin sha'awa a cikinta? Menene abin sha'awa a duniyar nan a yanzu? Yanzu duba kawai wannan covid-19 ne, abin da ba a gani ya zo duk ya rikita duniya, ya gurfanar da duniya akan gwiwoyinta, ba mai ganinsa. Jirage sun daina tashi, kasashe da dama an kulla shaguna, an kulla ofisoshi, an kulla kaza kaza. Ai wanda yake na maka ita duniyar ba komai bane. Abinda ba a ganin sa Allah ta'ala ya zo ya ruɗa duniya da shi gaba daya. Yanzu ka duba mun samu kanmu a cikin jarabawan wanke hannu. Sadi sadaka wanke hannu, kai ba abinci zaka ci ba haka kawai kai ta wanke hannu, kuma sai ka wanke, kuma ka wanke ma baka nutsu ba, kuma an sa wa juna zargin juna, kowa ka gabu da shi baka tabbatar da ya yake ciki ba. Duka menene? Duka wani kina maka duniyar ba wani abu bane. Zaka shiga aljanna ka samu covid-19? Ba zai yi ka same shi a ciki ba, a nan duniya zai kare. Duniyar nan dukkaninta a wurin Allah ba ta kai fufukin sauro ba. Dukkanin duniya ba ta kai fuka-fukin sauro daraja ba a wurin Allah ta'ala.